Bayan yanke hukuncin kotu, abubuwa suna ta ɗaukar ɗumi a faɗin jihar Kano da ma sassan Najeriya bisa yadda kotun ta yanke hukunci ta wata fuska daban. Al'umma da dama suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, musamman ma 'yan sauran jihohi da kuma 'yan jihar Kano waɗanda suke ganin sun tsaya kai da fata wajen zaben injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Sai dai sun shaida manema labarai cewa ba su ji daɗin al'amarin da ya faru ba, duba da yadda kotu ta yanke hukunci bisa radin kanta, ba wai akan abin da jam'iyyar APC da ɗan takarar jam'iyyar APC Dr. Nasiru Gawuna suka shigar gabanta ba. Domin kuwa al'umma da dama sun zargi kotun da yi wa hukunci karan tsaye, domin sun zargi kotun da cewa lallai bata yanke hukunci bisa ƙa'ida ba. Sai dai wasu suna ganin cewa lallai akwai ƙullalliya a cikin wannan hukunci da alƙalan suka yanke ta hanyar manhajar Zoom, inda alƙalan suka ƙi halartar kotu. Sai dai al'umma da dama da wasu mahukunta suna ganin cewa hakan ba laifi ba ne, kuma laifi ne wa al'ummar jihar Kano, domin kuwa al'ummar jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf suka zaɓa. Don haka jama'a da dama sun yi mamaki yadda jihar Kano ta zauna lafiya bayan yanke hukuncin kotun, inda injiniya Abba Kabir Yusuf ya sa dokar ta ɓaci na tsawon awanni 24. A yau ne dai wasu labarai suke ta yawo wanda ba mu samu tabbaci a kansu ba, cewar lallai an girke alƙalan ne bisa wata yarjejeniya da kuma barazana bisa yanke hukuncin da suka yi a faɗin kotun. Shi dai al'umma da dama suna ganin cewa lallai bayan da za a yi injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗan mulki ya miƙa wa waɗanda ba su ci ba. Sai dai wasu suna ganin kuma cewa lallai da Nasiru Gawuna ya nuna tawakkalinsa ba na gaskiya ba ne, duba da yadda ya ce ya ɗauki tawakkali, kuma ya kasance cewa idan ya bai zama wa al'ummar jihar Kano alkhairi ba, kar Allah ya bashi. Da haka Ubangiji subhanahu ta'ala ya yanke hukuncinsa a kansa, domin kuwa ya ba wa injiniya Abba Kabir Yusuf bisa sahalewar al'ummar jihar. Sai dai daga baya kuma an tsinkaye tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano da Nasiru Gawuna da bibiyar manya, inda al'ummar jihar Kano ma suke zargin Kashim Shettima da hannu dumu-dumu wajen murɗe zaben da kotu ake ganin ta yi bayan ta gama sauraron duka kararrakin da jam'iyyar APC da ɗan takarar suka shigar. Al'umma da dama suna ganin cewa matukar in dai akan hukuncin da kotu ta yanke akan karar da jam'iyyar APC da ɗan takarar ta suka shigar ne, lallai bayan da za a yi injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗi a wannan kotu. Sai dai daga ƙarshe bayan gabanin yanke shari'ar, alƙalan sun yanke hukunci sun zabtarewa injiniya Abba Kabir Yusuf kuri'u har kimanin 165, wanda hakan ya saba da dokar hukumar INEC. Al'umma da dama suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan lamarin, suna ganin cewa to yanzu fa INEC ita ma hukuma ce mai zaman kanta, kuma za su ga yanzu me zai wakana, duba da yadda ita ma INEC din tana da dokokinta wanda ba za ta amince wata kotu ko kuma wata hukuma ta ƙetara mata ba. Don haka suka ganin cewa lallai idan aka yi haka su ma an yi musu karan tsaye, da su ma tuni suka garzaya kotu domin kai karar waɗanda suka yanke hukuncin. Domin kuwa sun yi musu karan tsaye akan al'amuran shari'a, akan al'amuran dokokin hukumar tasu, duba da yadda hukumar tana zaman kanta ne, ba zaman wani take ba. Mutunci da ganin kimar da Nasiru Gawuna ta ragu a idanun wasu al'ummar da suke jihar Kano da kuma wasu da suke faɗin ƙasar Najeriya, inda suke ganin cewa lallai a wannan zamanin ana yi wa demokradiyya karan tsaye, inda ake neman mulki ta kowane hali domin a tabbatar da wanda bai nasara ba. Hakan ne ma ta sa tsagen kwankwasiya NNPP suke ganin cewa ba fa za su ba da mulki ga wanda bai ci ba, haka kawai su ga mashan wahala wani ya zo ya ansa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa.